Ku kai ni gurin na kowa, ku kai ni gurin na kowa. Ni amana Alhaji Naziru na kowa koyo ko gobe wallahi. Kutubar durin wa. Ba kai jagu. Ka tuwa da Amina dan gura wancan kai yasa. Amana ta kawo Al-Amir Cinyedu. Amana ta kawo nuna da wani la ilaha illallah. Kai na kowa baka wariya sai dai kowa na ka dan gura wancan kai yasa. Gagara ga sabon karfe kai kake zuwa son shot dan kutubar wancan kai yasa. Saki gangunan ka zero tension babu komai domin bana maganar ta canza. Tamburan sun tashi sai gurin na kowa almakashin dawa. Jagayya ja aiki Naziru mai gidanmu na kowa. Ɗaya tamkar dubu ɗaya jiran dubu ɗaya maganin dubu. Nawa kowa ya bi ka ya wuce shan fama. Ashe cin kasuwar gabas sai tsuntsu na yamma sai falke kasuwar ruwa ko sai kifi. Sannu tsakar dare samu haukaci nitsuwar dole. Dirin diriki mugun mafarki karere tume balle turke na kowa. Ɗakin bori katarar uwa makarar kallo kan da garki kurmar dutse a raduwa sa awaki tsere rigiji gabji babbar giwa karye ice ka take yan banza. Alhaji Naziru angon ummi dodon kowa nawa ana ganin ka sai dai uya gara maganin zago amaguwa sai talle dindin gwala mugun sawu kwata-kwata ka da damar ruwa kai me abun faɗi bari sauri dan abun faɗin bai zo ba. Naziru na kowa gashi aiki sai me shi kai karamin kare tashi farautar dila sai kure ita ma da ta ga zaki sai ɓuya. To ashe dawar sai a barwa sarki zaki kowa shiga huruminsa ya zama gawa. Kurin wuta a ce ta yi zafi ƙaryar uwa a ce dai 'ya'ya yanzu yakin ya kare saura batun girgin gawa. Yawwa Halo? Halo? Hey! Ashe ilimi sai da tambaya, na ji shi kuma kwarewa sai da mafiya. Tafiyar su Naziru sai da jan wuya. Masu kuɗi babu fariya. To, aye kowa ya nuna gwanin shi duniya. Ni dai Naziru zana ba. Waye bai san shi ba shi ya gagari yan uba. Naziru na kowa ne ya rike ni ban faɗi ba. Waye bai san haka ba to mu je mu kiɗan gaba a can ararraba dodo sai a barka huta abinka kowa ya yabe ka rabiya daga darajarka. Mutum ɗaya in yake ka sai goma su yo yabonka goman idan sun kaki ka ɗari su soka ka dubu su bi ka haka rabbana ya so kowa ya yi faɗarka. Kwarai Nazir sai da ka bi an ka bi ka da gaske ne sai da ka bayar an ka baka. Na kowa ɗan haram ke kushe halinka duk ɗan haladu ɗin kwarai sai ya yabe ka. Kirji gatan shi nishi wake bin ka bashi na ce ya faɗa a bashi kowa ya raina mini na kowa kutumar uban shi. Lafiya zaki na ummi kai ke ba mu saba zama da kai da riba da kai mun ka saba. Nazir na kowa dodo gidan ka dutse ne gaba karka soma in kai akwai azaba kuma durkusa duk mu gai da yar amana sha zaban ki anti ummi.